DW Darasin Rayuwa. Yawaitar ƙwacen saurayi ko kuma miji na ƙara ƙaruwa a tsakanin 'yan mata makusanta, kuma lamarin na tilastawa wasu fito da sabbin dabarun kare mazajensu ko samarinsu daga idan ƙawaye da 'yan uwa. Tare akwai nan basa da yake yafi kira na da ita, dan sai na sa masa inna Mariya, ɗaya kuma na sa masa inna Fadima, haka dai inna ko in saka kaka. A cikin shirin na wannan lokaci za mu ji irin darasin da wannan abu da ake lakabi da sinacin a Ingilishi ya koya wa wasu matan aure da 'yan mata. Na fi rafin shekara asibiti ba zan taɓa manta ba, su kuma bayan ina asibitin ma abin bai dame su ba, irin su tunanin bari abin da suka min ne fa su haƙura, a haka suka je suka yi auren su. Ni ne Zaharaddin Umar Dutsen Kura ke farin cikin haɗuwa da ku a wannan karan. To jama'a barkamu da sake haduwa da ku a wannan shiri da ke duba irin darussan da ake ɗauka al'amura na yau da kullum. A shirin na yau za mu duba yadda wasu 'yan mata suke zargin ƙawayensu da ƙwace musu samari ko kuma saurayi. Kuma mun gayyato muku Miji da Labbo Mahuta, fitacciyar matashi a shafukan sada zumunta wadda take baiwa jama'a shawara kan al'amura na zamantakewa. Hajiya Miji da barka da shigowa wannan tattaunawa. Barka ka dai Malam Zargin, ina wuni? Alhamdulillah, ya kwana biyu. Lafiya lau, alhamdulillah. Kina samun bayanai daga mutanen da wannan matsala ta ritsa da su, wani irin labari ne zaki iya baiwa jama'a wanda ke kike ganin ya dan gigita ki? Gaskiya wanda ya fi tada mana hankali shine wadda ita cousin ɗinta kenan, zamu ce ba cousin kamar kanwa. Abokiyar wasa. Abokiyar wasa kenan, amma sun tashi gida ɗaya. Ita wannan mijinta ne ma ta kwace. Suna can wata ƙasa tare. Ta zo taimakonta, ka san yadda can gurin rayuwa ta zama wahala, baka iya ɗaukan nan aiki da abubuwa. To da aka tashi sai aka ce to tunda ma ga ƴan uwarta da suka tashi tare bari kawai a turo ta. To akwai lokacin da ta kwanta asibiti hakan nan ta ɗan daɗe, da ta daɗin kuma sai aka dawo da ita nan Najeriya ta ɗan huta kwana biyu. Shi kuma can aka bata da ɗayanta da waccan ƙanwata da mai gida, tunda ita ƙanwa ba za ta iya tawa ba saboda ba ta hutu ba, shi ma yaron bai hutu ba, amma ita sai aka ce ta taho Najeriya ta huta. Kuma mijin shi ma yana abin da ake tsoro dai shine da ya faru. Can dai kaya ka ji an fara kunshe ta ce sai aka fara ƙananan maganganu. Wata ta ce mata ke ni ba zan ɓoye miki ba fa. Gashi abin da na ji yana faruwa. An ce wai na ji a family na zo wucewa ranar ta ce ta koma ta wannan artist ɗinta kamar ƙannan iyaye kenan. Suna ta magana ana to ai ba haramun bane, ai shi yace ita wannan ba cikakken lahiya gare ta ba, ita kuma wannan tana lahiya. Sai ɗaya anti tana ta kai wannan ni ko da mutuwa ta yi ni ba zan ba ku shawarar ku bari a wannan auren ba. Ana cewa a bari aje a tambayi malami kaza ne, ai babu inda aka haramta kaza inda aka haramta kaza. To gaskiya da aka bani labarin nan da yake mace ce da na sani, saboda client ita ce mun dan kwana biyu ana dan magana, tana zuwa wurin ki neman shawarwari. Exactly. So abin ya ratsa ni, dan har ina ce mata ni ko duk lokacin da wani abu ya tashi in Allah ya yarda ki bani damar da zan ringa amfani da example ɗinki ga mutane su san yadda abin nan ya zama. Ta ce mani babu matsala, saboda in ba da mata bani wannan dama ba da ba zan iya baka wannan example ba, saboda stories ɗin labaran client ɗinmu muna ɓoye shi matuƙa. Auren a ƙarshe an yi sa sun zauna kishiya da kishiya kenan, ko ɗaya ce ta haƙura? Ina ai ƙarshe ba a yi shi ba, ina a ƙarshe gaskiya ba a yi wannan aure ba, amma kuma zumunci kaga ai ya lalace. Allah sarki. Ƙarshe wannan aure bai yiwu ba. To da yake ba su waɗannan da abin ya faru da su ne kadai suke fuskantar irin wannan abu ba, wakilinmu a Kano Nasiru Salisu Zango ya tattauna mana da mata da suka tsinci kansu cikin irin wannan yanayi, ga kuma rahoton da ya aiko mana. Galiban 'yan matan da na zanta da su baka da baka sun shaida min cewar girma ya tusar bako suke soyayya da samarinsu kamar a haɗe juna, ga tsagwaron kalmomin ratsa zuciya da nuna shauƙin I love you wujiga. Baya ga musayar fure da ke ƙara wa soyayyar armashi da zaton cewar idan ba ke ba sai rijiya. Samira Madaki cewa ta yi aminiyarta da suka shaƙu Batula ita ce ta yi mata butulcin da aka daɗe tana jimaminsa. Shi saurayi na mutum ne mai kyauta, mai hidima, mai hidimtawa. To su wannan abin ne ya ja hankalin guda daga cikin ƙawaye na, ta ga to me yasa ita wannan daular da nake ciki me yasa ba za ta kwace ya dawo gurin ta ba. Ban san dai ya aka yi ta ribace shi ba, aka dinga boye min, aka dinga kumbiya daga baya dai nake ji a gurin wasu ƙawayen nawa cewar ai ana ganin shi har yana zuwa kofar gidansu. Wallahi na tsinci bana iya bacci. Shi abinci ma ina gagara ta ci, musamman in na tuno abin sai gaba na ya dinga faduwa. Ita ma dai maraƙisi
Shamsiya Kawu Hadi cewa ta yi da wayar salula da ƙawa sun haɗu sun koya mata darasin rayuwa. Darasin da na ɗauka saboda ko da zan yi saving number saurayi na idan number sa ta kai 2 ko 3 kowace akwai sunan da nake sa dan akwai number sa da yake yafi kira na da ita dan sai na sa masa inna Mariya ɗaya kuma na sa masa inna Fadima haka dai inna ko in saka kaka. Da yawan matan da suka fada irin wannan tarko cewa suke yi ko da za su yi ƙawa to babu sakin fuska akan maganar saurayi domin wai kowane gauta ja ne. Nasir Salisu Zango, DW Hausa daga Kano, Najeriya. To har yanzu dai muna tare da malama Miji da Labo Mahuta wadda ke bayar da shawarwari ga mutanen da suke cikin damuwa a Abuja, Najeriya. To a malama Miji da ga irin waɗannan matsaloli haka shin ke a ganinki menene yasa wannan abu ke faruwa? Sai in ga kaman competition da ake yi, rige-rige da ake yi na aure. Mutane na manta cewa shi auren nan lokaci ne. Amma daga lokacin da ka kai wata shekaru yanda iyaye ke fara takura ma mutane aure sai ka ga yayi creating wani desperation, tsananin zalaman na son ka yi auren nan. Ko ta halin kaka. Ni sai in ga shi ne ko ta halin kaka ne ko ta yaya ne bare kuma sai ka ga wani lokacin yanzu tsananin kishi da bakin ciki da yayi ma mutane katutu a rai. Duk kawa ko ƴan uwa da ta je ta ga mai gidan wani yana yi mata, yana kyautata mata, yana mata abubuwan da suka kamata. Maimakon ka taya ɗan uwan nan wannan murna ko wani abu, sai kai ma ka ga zuciyarka ta soyi. Maimakon kai addu'a Allah ya baka makamancin wannan a'a, sai ka ga yaran nan sun dage su wannan din nan shi din nan suke so. Ba za su yi tunanin a'a halinta ne ita ya contributing ta kyautata mata da yake yi a duk abin da suka gani sai su ga ai su ma bari su karbe shi, bari su lalata abun ko kuma su karbe shi su ma ya zama nasu. Mun wuce lokacin nan da ake cewa ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka, a'a yanzu kawai abin da ka hango ma dan uwanka kai ma so kake ka karbe shi ka dawo ma kanka, ba za ka nemi naka ba. Kamar wani irin darasi za a dauka daga wannan al'amari da suke faruwa na zamantakewa? To darasi ne da za mu gane shine duk dai kamar yadda musulunci ya koya mana, ya ce abu in dai ba mutum ba me ake kiran abin nan ba halaliya ko wanda idan akwai aure tsakanin mijinka da mutum a kiyaye, a ringa kiyayewa in ba muharramin ka bane a ringa kiyayewa. Akwai reason da yasa musulunci ya gindaye wannan labulan tsakani, saboda haka mu tabbata mun saka ido, sannan kuma mu ringa tunawa duk abin da zamu yi in dai musulunci ya halatta shi to mu ringa dan daga kafa. Sannan kuma mutane kawaye abokai yan uwa mu ji tsoron Allah idan mun ga mace yana namiji na kyautata ma matar shi mu yi musu addu'a, sannan mu ma mu yi ma kanmu fatan alheri. Hajiya Miji da Labo Mahuta ƙwararriya da ke baiwa jama'a shawara da suke cikin damuwa a Abuja, Najeriya, DW tana miki godiya da kika kasance tare da mu. Na gode sosai ni ma Malam Zargin. Labari na. Yanzu kuma sai sashenmu na labari na inda muke kawo muku tattaunawa da wani ko wata da lamarin da muka tattauna ya faru da su. Ga kuma wata da aka yi wa ƙwacen saurayi a jihar Kano. Inda an zo ma za a yi biki sai yake magana kamar za a ɗaga rana, za a ƙara rana, sai nake cewa me ya faru, sai yake cewa kamar wai daga wurin aikin su ne za a aika shi zai tafi wani course. Mu a lokacin na yadda da shi tunda ban taɓa tunanin za su yi min haka ba. Ita ma kuma sai ta ja baya, to ni dai ban taɓa kawo akwai wani abu ba. Ashe a tsakanin su sun je sun kulle har sun fara tunani, sun fara soyayya ma suna tunanin za su yi aure, ni duk ban sani ba wanda ya nuna min a cikin su. Na shiga halin kunci da takaici, na shiga rashin lafiya da tun da nake ban taɓa yin shi ba, don depression, sai da na kamu da depression, na kwanta a asibiti bana ganewa da an yi abu kaɗan sai dai kaga kawai irin na firgita, abu kaɗan ya firgita ni, kuka kuma kullum ina cikin kuka. Na fi rafin shekara asibiti ba zan taɓa mantawa ba. Su kuma bayan ina asibitin ma abin bai dame su ba, irin su tunanin bari abin da suka min ne fa su haƙura, a haka suka je suka yi auren su. To Allah ya kyauta. Da kuma haka muka zo ga ƙarshen shirin na darasin rayuwa na wannan lokaci. A madadin wakilinmu Nasiru Salisu Zango da ke Kano a Najeriya, sai abokan aiki a nan birnin Bonn. Ni ne Zaharaddin Umar Dutsen Kura daga nan Jamus nake muku fatan alheri.